a wurin uba kai maye na za ka da shadda gida za mu je dina da ita banda gobe. Ai kai baka da labarin cewa babu kash a gari. Ai kai transfer ni na yi transfer taki. Sai da nace masa Nusu mai shago nace mai zan kawo mai kalata guda sabuwa ta ni dan dun ya bani garin kwaki ne ma in ji ka sha. Ka san babu kash transfer ba ta yi. To da ka taka ji. Don Allah in yana an sa bari in ɗauko mata in haɗa ma da ita. Kusa he komi ban ci ba. Don Allah bari in ka ta da kai za ka yi kwashiya. Wallahi cikin garin nan muna cikin yanayi. Allah ka hada da to Allah ka hada da to. Ko ba gida ni ina so haka nan. Ni ko babu suga. Ko babu ma suga. Yanzu ka sa abin da za a yi. Bari in yi sauri in taidun da ke na shawo kai ne. Gani kai ya canza shawara. To Allah hanzarta don Allah. Kana nan ko? Ka sai da hidima ki ta yanzu.